yi subscribing YouTube channel sauti Abdurrahman ka ba mu sauti. Wato dai kowa nan shi ji yake shi wani jan wuya ne ba? Menene sunanka? Sauti Abdurrahman. Sauti Abdurrahman. Na gode. Ni ne gagarba dau.
sauti. You subscribe in YouTube channel nawa. Sauti. Sauti Abdurrahman ka ba mu sauti. Ni ne Gagara Badau.